أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa kamar yadda ba a cikin littafin man la yahduruhu al-faqih manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man khana amanatan fi dunya wa lam yaruddaha ila ahliha thumma adrakahu al-maut mata ala ghairi millati wa yalqi Allah wa huwa alayhi ghadban. Subhanallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wanda ya ci wata amana a nan duniya sannan bai mai da wannan amanan da aka bashi zuwa ga ma'abotanta ba, ya ci ta sannan kuma mutuwa ta riske shi a wannan halin, ma'ana a baiwa mutum amana sai ya ci amanan nan ba tare da ya mai da ita zuwa ga ma'abotansa ba, to sai mutuwa ta riske shi a wannan halin yana mai maciyin amana, to manzon Allah ya ce fa ku sani ya mutu ba akan tafarki na ba. Duk wanda ya mutu yana maciyin amana to fa ya sani cewa ya mutu ne ba akan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, kuma sannan zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da shi. Akwai wata rana wani bawan Allah daga cikin malamai masu jin tsoron Allah masu gudun duniya, wata rana ya zo zai huce a kan hanya sai ya faɗi saboda yunwa da take cin jikin shi, ya galabaita saboda yunwa da kishirwa da rashin abubuwa haka, sai mutane suka kawo mai ɗauki suka kai shi cikin wata rumfa suka mai fifita suka kawo mai ruwa da ɗan abinci haka ya ci, ya ɗan fara mai da lafiyar ƙarfin jikin shi. Ana cikin wannan halin mutane na kewaye da shi sai ga wani bawan Allah ya zo. Wannan bawan Allah ya zo kusa da wannan bawan Allah ya gabatar mai da wata bukata ta shi. Sai aka ga wannan mutumin ya dan karkace ya tura hannunsa baya, kawai aka ga ya ciro wata jaka, ya ciro wata kuɗi a cikin wannan jakan ya ba ma wannan bawan Allah da ya kawo mai bukata. A'a, mutumin nan ya wuce, mutane suna ta mamaki. Sai ga wani shi ma ba daɗe ba ya shigo, ya kawo ma wannan mutumin shi ma nafsin bukata irin bukatan wancan wanda ya gabata, shi ma sai aka ga ya karkace ya tura hannunsa cikin wannan jaka ya ɗauko kuɗi ya bashi ya wuce. Mutane suka ce a kai dama kana da kuɗi haka ka bari za ka jefa kanka cikin halaka, kana da kuɗi amma ka kasa ka ci abincin da zai kiyaye lafiyanka, kana da kuɗi ka bari ka faɗa cikin wannan halin da kake ciki. Sai kalle sai ke cewa wannan kuɗin da kuke gani ba nawa bane, kuɗi ne na amana da aka amintar da ni in isar da shi zuwa ga ma'abocinsa kuma zuwa ga wanda suka cancanta. Ya ce musu wallahi da a ce zan taɓa dinari ɗaya a cikin wannan kuɗin to da na zama maciyin amana. Kuji ce da na zama maciyin amana. Ya ce ni kuma da in ci amana wanda na tsinci kaina a halin da nake ciki. Wannan shine girma na duka amana ‘yan uwana. Ya kamata in ba mu san da haka ba, to lalle mu sani cin amana ba ƙaramin hatsari ba ne. Wala wannan amanan ta dukiya ne za a baka, a'a wala Allah amanan nan ta sirri ne, za a ce ma kaza amana kar ka faɗa ma kowa, to bai kamata ka je ka faɗa ma wani ba, domin faɗa ma wani tamkar ka ci amana ne. Haka ma sauran amanoni da za a amintar da kai matuƙar ka ci su, to lallai za ka iya haɗuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ta'ala yana fushi da kai matuƙar baka tuba ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin.